万willing willing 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 万，哎，willing willing willing， 哎，sarki ya faɗi， waziri ya faɗi shaurani willing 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 willing， sarki ya faɗi， waziri ya faɗi sai dai ni willing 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 willing， sai ni willing willing， sai dai ni sai ni wallahi tallahi ni ne nan kowa zai zo ga mai sai tafi na banza da sorogo. Mamaki nan ma babu. To bari mu zauna mai zama ikon Allah. Abin nan gidan tukunya babu, an ɗauki. Daga yin shanya ta in shiga kewaye in fito in yi wa abin nan babu, an ɗauke. Yanzu ma wannan abin na kawo shi, an kawo shi na kai na aje, mai gida ya aje, na ajiye shi. Yanzu na murinin da ya zo kuma sai ya ce haba ai dai ƙarshen tafkila bada shi ne. Ni kuma ba badawa nake yi ba. Duk abin da za a kawo man dai kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu na amo alaikum assalamu. Tun daga can ina ji na ce ga kinan wurin kina ta surutu ke kadai ana jin ki ba. Ina amfani irin wannan. Ai in an girma aki sai an girma ya gurgura. Kai kadai kai ta labari kai ta labari. Me gida? Kamar mai aljanu. Me gida? Tukunya ta san wa abinci an ɗauke. Tukunya? Ai an ɗauke murhu. Me gida ran nan muririn kai ka sanya ni in maka wanki. Na yi wankin. Na je ga shiga nan kewaye in hito. Me gida babu kayan nan. Abin da ka kawo mani ran nan na ajiye cikin ɗaki babu shi. Alhamdulillah. To an zo wurin. Ni da ma sa ido ne. Sai in ga babu kaza, babu kaza. Ni na san abin da ke faruwa, duk wanda ke wannan ɗauke-ɗauken wallahi na kusa da mu. Bibiyan mu yake kwat. Sai ya ga babu. Ni kuma gani nake wallahi sai in yi kaman kana zargi na cewa duk abubuwan da kake kawowa ba da su nake yi. Ina kuma ban badawa. Ina lura da abubuwan da amma dai abin da na tabbata har ga Allah cewa kowa ke wannan ɗauke-ɗauken na kusa da mu. Kwat da yake bin mu so yake ga babu mu, to in Allah ya yarda yau ni zan yi magana. Da abin da ya she sanya na kasa kwanci. Amma na je na kwanta na kasu na abin nan. Ai in ya san wata bai san wata ba. Mu ke maganin shaggo. Ki shiga ɗaki ki shiru. Idan kika ji an yi kururuwa to ki fito ki kama mai. Mai gida ayi addu'a. To Allah ya ba mu gaura da addu'a ne. To ubangiji ki ji. To shikenan. Ni za ki ga yadda ake maganin. To Allah ya tsare. A'a. Gaba wace? To yi wani gawa. Kama da kurkuwa. Gida. Kama. Rike ya mutu. Da rike ba. To gida. To ai ni in je guji. Ana ma sallama. Gudu sallama. To yana da gare ni. Yana da gare ni. Yana da naka ɗaya ne. Salamu alaikum.